Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin ƙasai da abin da ke cikinta. Tsira da amincin Allah su tabbata ga baban shugaban matan aljanna, kuma shugaban annabawa, wanda aka ba mu umarnin koyi da shi. Amincin Allah su tabbata ga Ubangijin da ya halicci soyayya, sannan ya sanya shi a zukatanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana rayuwarmu daki-daki, tun daga ranar da aka haife mu har zuwa ranar da za mu bar duniya. Sannan ya sanya mana lokutan farin ciki da kuma akasin haka. Yau ya kasance ranar farin ciki ce a gare mu, ranar auren 'yar uwanmu, wato Ummu Isra. Ya ke ‘yar uwata, ina so ki sani cewa aure wata hanya ce ta samun kwanciyar hankali da natsuwa, ta hanyar faranta wa juna rai, shiga damuwa da kunci tare ba tare da nuna gazawa ba. A daidai wannan lokacin da ake farin cikin wannan aure, ni kuma na shiga damuwa. Damuwar rashin 'yar uwata kusa da ni. Ya ke 'yar uwata, ki sani cewa rashin ki kusa da ni ba ƙaramin illa za ta yi min ba. Zan yi kewarki sosai a duk sanda na tuna moments ɗin da suke spending together. Za ki kasance a zuciyata har abada. Saboda murnar wannan aure, zan yi ƙoƙari in bayyana farin cikina, sannan na ɓoye damuwata. Saboda na san ko da ba ki kusa da ni, la ahad yanubu mana baki ya habibiya. Ina alfahari da ke, saboda a yau kin kasance tauraruwa mai haskaka rayuwar Abu Yusra. Sannan ina mai jan kunnenki da ki kasance mai haƙuri, juriya, godiya da kuma tawakkali ga mahaliccinmu a duk halin da kika tsinci kanki. Ina roƙon Allah da ya albarkaci rayuwar aurenku, ya sanya muku natsuwa da farin ciki da kuma jin daɗi mai ɗorewa. Daga ƙarshe nake cewa بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما في خير.